babi a cikin wato sahawin ladhi la a sujuda cikin fihi. a cikin rafkanuwar da in an yi to ba sai an yi sajada ba. Na'am. Wa man tarakaha Wanda ya barta fa salatuhu tammatun wato sallar shi cikakka ce ba sai an mata sajada ba. li'annaha sunnatun ghayra muwakkadatin. Don cewa ita sunna ce ba mai ƙarfi ba. Wa man nasiya takbiratan wahidatan To wanda ya manci kabbara guda min ghairi takbiratil ihrami ai dai har yau ya dai sake nini ta don a gane dai banda za ka amin shi kabbara harama. aw sami Allahu liman hamidahu Ko ko ya manci sami Allahu liman hamidahu marratan wahidatan wato guda ɗaya. aw al-qunutu. Ko ko ya bar alqunut wanda ake ba a wato da asuba. Na'am. Duk da wasu malamai sun ce ana yi ko ba asuba ba. Na'am. aw rafa al-yadaini inda al-ihrami Ko ko lokacin da zai harama ta wato wurin kafar harama nan sai mance bai daga hannu ba. aw at-tayamina Ko ko wato cewa wato tayamini damantawa. aw at-tasbiha fi ruku'i Ko ko yin tasbihi a cikin ruku'i. aw ad-du'a fi sujudi Wato ko ko yin sajada ko ko yin addu'a a cikin sajada ma'ana kamar tasbihin nan. Na'am. aw Allahumma rabbana wa lakal hamdu Ko ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu yammanci. fala shay'a alayhi fi Nan jami'i duka dhalika ba wani abin da zai yi a cikin duk waɗannan. li'annaha sunnatun Dan cewa ita sunna ce la yasjudu laha ba a yin sajada dan an barta. wa in sajada laha To in ko sai mai tambaya ya tambaya ce to malam in yi sajada gare ta fa. badalat salatuhu Yace to sallar shi ta ɓaci kenan ya yi wani ƙari a cikin sallah. intaha sahawu allazi la sujuda lahu. Wato sajar rabkan wadda ba a sajada dan an yi ta to ita ma nan ta ƙare. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To ta mina wato kamar abin da ake cewa idan kai wani dalin amin sai a ɗan yi haka. Na'am. Ka wajen dama shi ne ma'ana. Na'am. Shi ne ma'ana. Na'am. Na'am.